Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a ta sunana Ike, kuma ni ne malamin training ɗin ku. Zan ɗan gwada muku wasu 'yan motsi da za ku iya yi wanda za ku iya kona kitse ba tare da wani lokaci mai yawa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gwada muku wasu 'yan motsi kamar guda uku wanda za ku dinga yi. Za ku yi shi zagaye kamar guda uku ko huɗu. A tsakanin kowanne za ku huta kamar sakon goma. Kowanne za ku yi shi sakan 30 sai ku huta sakan 10. Zauna muna ɗan hutawa ne. Na farkon kenan. Sai kuma na biyu. Wannan shi ne na biyu. Za mu huta shi ma sakan 10, shi ma za ku yi shi sakan 30 sai ku huta sakan 10. Yanzu muna cikin hutu kenan sai mu ɗauna. Yadda ne kafafuwa na ba haka nake yin su ba haka nake yi, haka nake yi, amma akwai kujera a bayana da nake zama. So kuma kun ga yadda bayana yake haka, ba haka ba. So bari an gwada muku. Za mu huta. Za mu huta sakan 10. Sai mu je na ƙarshen shi. Gashi na kusa kawo alaji. Yanzu kun ga guda uku kenan. Na farkon jumping jack, na biyun high knees, na biyun elbow to knee, na ukun squats, na hudun kuma shoulder tap, taɓa kafaɗanka. To yana movement guda uku, motsi guda hudun dukan gaba ɗayan ka haɗa. Ka dinga kowanne sakan 30 kowanne. Iya ƙarfinka, iya juriyanka, iya yanka. In sakan 20 za ka iya kai sakan 20 sai ka huta kamar sakan 10 ko sakan 20 sai ka ƙara komawa na biyu. To haka za ka yi su gaba ɗaya duka hudun. Ka yi zagaye kamar guda uku ko huɗu. A hankali za ka zo ka fara yin zagaye kamar guda 5, 6, 7. Amma dai ka fara da zagaye guda uku. A daure, a dage, a kai su har ƙarshe. Insha Allah za ka ga amfani sosai. Sai kuma kawai in kana cin abinci sosai kai ka rage cin abinci. Ba sai na gaya ma ka ci kaza kai ka rage yawan cin abincin. Insha Allah za ka ga amfaninsa a jikinka sosai. Allah ya ƙara mana lafiya. Na ku Coach Ike.